Gida ba abin da aka dan dumama ne. Me gida da mi kabar mu? Dan da ka wuta da sa da mi kabar mu da shi. Wannan tashi hankali subhanallahi. Gida bala'i cikin in ka fita bala'i yanzu Alhaji ya turo mun nan sako in bashi kudaden shi. Kuma na zo gida ba abin da zan ci ba abin da za mu sa a baki. Wannan rayuwa ta yanzu wannan bala'i Allah kai mana maganin shi. Amin. Ina yar suka yarinyar nan tattai. Ta hita. To ke da nace ki daina barin ta tana yawan fitan nan. Yanzu in ta fita yanzu tana zuwa ta haɗu da shegen saurayin nan nata mutsiyacin saurayin nan Rabiun nan. To ni mai gida ya za in hana ta ai zaman kanwa take gare ni. To saboda tana zaman kanwa shikenan sai ta je ta yi mu'amala da mutsiyaci. Ina amfani irin wannan. Ha? Anci. Mai gida kenan. Salamu alaikum. Ka mutsayacin banza shi ko daure babu gidan shi. Harka da talaka malam sai dai hakuri wallahi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai, wala abu. Barka kai ba wannan ta kawo ni ba. An wun lafiya to. Kun turo muka yaro ba? Yaro ya zo Alhaji na mishi bayanin abin da kenan bai je ya faɗa muku ba. To mu zo nan, dawo nan mu dawo mu. Wallahi Alhaji kaman yanda ka sani din da ya zo na mishi bayani nace ka je ka ga wa Alhaji. Shekara ta bana ta zo da matsala. Gerin nan ma a yanzu cikin faman shi muke. Gyaɗan nan da muka noma ba ta yi tasiri ba babu kuɗi Alhaji. Malam Habu. Cikin yanayi ake ciki. Malam Habu saurara Malam Habu. To Alhaji. Amma tambaya ɗaya zuwa biyu ka bani amsa. To insha Allah Alhaji. Lokacin da zan baka taki na ya maka da kai. Alƙawari muka yi idan an ɗauki kayan gona zan baka kuɗin taki da na kai. Yanzu yau rabon mu da kaka. Wata nawa rabon mu da kaka. Kawai tambaya na ma. Mun kai ko wata biyar. Wata bakwai ne. Wata bakwai. Yanzu ka adalci. Gaskiya ba ya adalci ba. Yanzu sai mun yi magana mu matsayin mu na masu dan wani abu sai a ce ba mu da mutunci. Ayi hakuri Alhaji. Ba wannan ta kawo ni ba. Yanzu kuɗi nace so harkan nan kai ka san na proje ne aka ba mu rarraba ma talakawa. Ko ba gaskiya ba dan saboda ku yi noma ku samu abin da za ku so. Bin ƙara komai a abinda na baka shi za ka mai mini. Komai Alhaji. To menene kuma nau'in ma ya gagara? Wallahi ba kuɗaɗe. Menene nau'in ma ya gagara? Kayan gona to yanzu so kake cikin dukiya ta in huta in je in biya su koko. Yanzu kai kayan adalci a mana arziki da arzikin da nama ba baka gode ba damuna ce ba ta yi kyau ba damuna gonakan nan nawa da na noma akwai gonakai abinci bai yi tasiri ba yanzu ka bar gidanka ba a ci ba ka bar gidanka ba a ci ba to ai hakuri to ni ya zaka toshe mai hanyar abinci ai hakuri yanzu mutanen in suka zo ya zan ce musu ba komai Alhaji ni da bayanin da ne masa kawai yanzu magana ɗaya ce ka shiga gida ka je ka hido min kuɗi na ba ni matsa daga nan sai ka kawo kuɗi kaji ko baka ji ba magana nake yi kaji ko baka ji ba Alhaji afuwa dai ka koma gida ka je ko kuma ni in shiga gidan ka gani amma abinda baka tamani gidan nan ba komai ciki yanzu na shigo nan di safiye ba abinda na ci yanzu na shigo cikin nan uwar gida yanzu ka same ta nan wurin kan da take mun na abinda zamu ci a baki babu lokacin wani suna son abin nan fa lami lafiya ba Alhaji kaza in Allah ya maka noma maka yanzu ku haka za a yi harka da ku ai hakuri Alhaji haka harka za ku yanzu sai an zuba da ruwa ku zo ku ce kuma kuna son taki ai hakuri Alhaji kuma he mun ce ba mu bada a gama mu da shugabanni a ce kaza a kullun ana kawo korafin mu haka ake yi ai hakuri Alhaji ba kuɗi wallahi ta cikin mu muke ma yanzu
babu abin da za mu ci haka muke rayuwa ayi hakuri wannan bashi zan biya insha Allah kawai ka shiga gida ka je ka dauko kuɗi ayi hakuri dole sai ka kawo kuɗin nan to dole sai ka kawo babu kuɗin kuɗi a gida babu kuɗi a daji alhaji kana taka ne a malam ke daga ina yake in ji ba daga wurin wannan dan iska kike ba mutsiyacin nan aike na malam alhaji wannan fa malam wallahi kanwa mu ce an ku ce ha to malam malam malabu ai zumunci ma ai bai lalata malabu ya yo malabu yo ya aka yi noma ya haka wa aka rasa wani abu wallahi yanayin damana ne ai na faɗa muku tun yaro da yake zuwa ni ai bana abun nan ina biyan kuɗi wallahi shekara ce ita wato ita wannan kan wata ku yo wani ne take so halan wani dan iskan matsiyaci ne yake tare da ita ba shi da yau ba shi da gobe ba ka ga irin ta ba yanzu nan kuma sai an yi auren ka dawo ta bi ma zana tana kuikuya ka ba da tumki kai ni fa saurara yaron zan sa da a daure shi saboda yana damun yarinya zan sa maka hannu akan wannan ai ba amana yanzu ba an bar wannan abubuwa alhaji oi nawa ne ma nake banka kudin nan ka 170 ne alhaji ka 170 ne 170 to yanzu ka sai da za a yi abu kawai ya zo cikin sauki suna samu wancan wanda suke da alhakumin kudin na san dai ka san dai harkar mutum masu kuɗi na san yadda za a halala ko shi ka 100 sai a bar ma sai ka ba da 70 to wai ita malabu ita wannan rin yo wai na ji ka dan fara mun zance da ka ce wani ne take so kuma kai ba ma kaunar shi baya ma da kuɗi haka dai kaza kamar dai leburanci ne dai yake kaza alhaji shi ma dai kamar mu kamar shi din ne to ba shi da komai to ka mishi alƙawari da ita a'a ba mishi alƙawari to alhaji yanzu ya za a kenan alhaji to alhaji kana ciki ne a kai ko kuma ai dama ka san mai daki ta ya tare su a baka labari alhaji baka to yanzu ya ne za a kenan alhaji na'am zan baka ita amma da sharadi to ka dai ga yarinya kikkiawa son kowa kin wanda ya rasa ni na ga zahiri dan wancan matsiyacin ba zan bashi ita ba saboda ya niyya shi ba shi da shi ba ni da shi wani irin sharadi ne malabu alhaji sharadin shine ba zan yi mata auren dole ba sai idan tana son ka a takaice dai na gane abin da kake nuna in je in nemi so ga yarinya yawwa ka ne in na nemi so ka bani ita insha Allah ba matsala shi ka saba yin ma an yahe ma alhaji to nagode alhaji an yahe ma nagode alhaji ni na sai da zan da su in je insha Allah su na san yadda za a ko account ne san ba na tura musu ba laifi nagode ba ka da matsala amma abin da nake so da kai to alhaji in ka je ka dan sanar mata da zuwa na kawai insha Allah zan turo yaro na in Allah da na dawo a nemi musu alhaji insha Allah baka da matsala baka da matsala insha Allah to ba matsala nagode a gada mai injina da a gashe mu da nagode alhaji ba lai nagode noma bana lahiya launi insha Allah kai na hannun dama ne insha Allah na hannun dama ne insha Allah nagode alhaji nagode Rama? Haka zo. Allah ya yi. Ya gara. Rama ya kike? Lafiya kalau ya kwana biyu kuma. Lafiya lau ya aiki. Lafiya lau wallahi. Ya ne an sabko daga aiki. Wallahi an mun sabko na ce baran ƙara so na zo in ganki mu dan tattauna da yadda muka saba. Haka ne kuma kai ma kai magana. Kin sani sai. Labari. Lafiya lau wallahi. An shigo ko? Ai mana kin sani ai ban iya tasowa daga aiki in huce na je gida ban zo na ganki ba. Shi yasa kake ƙara burge ni ko da wani lokaci. Allah bai biki kuma kina so ki fasa mun kai ko? Ko? Don ga da dan kalaman naki. Aha. Ba wani fasa kai ai ka tantance shi ne. Ashe ko? Haka ne. Yanzu ka gane baran dan mai da ma gilashin goska ka ko? Ashe ko? Ni da kawai na haƙuran na bar miki shi. Zan sanya insha Allah. Sanya mana. To gilashi nawa yake duka? Sanya kai dai. Zan iya bar miki shi kawai na sai wani. A'a wannan ka gane ka dauke shi ai wani zaka so mun kuma. To shikenan. Dama wai biyawa ne in ji irin wannan kin san tsakaninka da masoyiya ko da an ce akwai wasu 'yan bukatu akwai abubuwan da kike so. Shi yasa na dan biyo in ji. Haka ne. Ka gane. Ai abubuwan da zan sai ne idan ka bani shekara za mu shi miki da so takalmi koya. Ok. Jika bakwai din ta yi miki? Ta yi. Shi kenan ba matsala insha Allah. To yanzu dinkin a ina nake kai shi ni da aniyar da ne zan ce zaki ce ne na siyo tun da ina da wani tela wanda ya iya dinki exactly irin wannan dinkin da ya miki. Hakin manta ne? To yanzu me ina zan kai kuku tafiya za mu yi wurin mu dinki. Sai mu tafi ma tare baby.
yanzu ka gane kawai da To, ina ya jin ki, baro baby. kuɗin kenan ni ma a kotu mai ɗinki ta Okay. amma na ba ta atamfa. Ok, to shikenan baby na. Ba matsala. Tunda kika ce a baki kuɗin, haka ma yi. Amma ni gani nake kamar tailor na zai fi, amma ban san tailor taki ba. Ita ma ta ƙure ne don na fi so a miki ɗinki cicip ya hudu ki yadda ya kamata. Yadda idan kika fice fa, ga ban sau daina faɗa dai. Amma ke ma dai kin sani ai. Na gode da wannan yaban naka. Ashe ba komai bane ba wannan. Ai mun saba. Soyayya ce ko? Ai mana. To da ci daɗi bi ma. Ashe ko? Wa alaikum salam. Kin biya wata mata. Da dama. Ya ne aka yawa haka na ganki bayan nan saba ganin ki ba. Wallahi abubuwan ne sai a hankali. Ɗazun wani ya zo ya ci ma yayana mutunci kan kuɗi kan yana bin sa bashin kuɗi. Lokaci ko? Yanzu wannan zamanin saboda kuɗi za ga ana ma wulaƙanci ta ko'ina. Wallahi ya zo ya ci kwalarsa yana ci mashi mutunci. Wallahi abin ya ɓata min rai ba na Yanzu shi jin da ake a rayuwar nan ni ina ganin mutunci yayan mu shi bai ga mutuncin shi ba saboda 'yan kuɗaɗe sun haɗa su. Har yanzu ya ci mai mutunci. Wallahi shi ka ina ma a 170. Ka ina ma a ce ina nan. Ni na san ba ni da wannan kuɗaɗen amma wallahi da na ɗau mataki wannan mutumin bai zuwa ya wannan wulaƙancin saboda jika 170 a yanda nake son ki in kyale shi tafi haka nan ba tare da na ɗauki wani hukunci ba ko ma mene ne da an yi ko ma mene da na yi duk da na san yayana ni ba so na ke ba ni ma saboda ba ni da kuɗin. To yanzu ya za Kin gane abin da za a yi shi ya san an ci mai mutunci saboda kuɗi kuma kuɗin nan duk da suna wahala ni zan yi juyin duk ta yadda za a yi sai na samo kuɗin nan ko ma yaya ne ko ma ina ne na biya saboda ni kaina ina so ya bada goyon baya ga mara soyayya kai amma hayo kin kyau dan ma fuskar ki kin bata rai haka kin yi tijin dan mu samu mu gani mana Fatima bintu ki dan murmu samu mana bintu tara bebe bintu tara bebe Allah dai kan mu lokaci insha Allah ina son kina so na cike da waje gaba da baya sai mara ne yan mata a dangare faran mace baban mata fara ko ba ta dariya ta haɓaka Kai wannan wai din ni kaɗai. a to in ba muke yabo ba zan ba yadda nake son ki ba matsala insha Allah duk ta yadda dai zan yi alƙawarin da na ɗauka in bada kuɗin nan zan je in nemo koma ne kake damu to a jima da yawa na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan ku masoyanmu na faɗin duniya ga baki ɗaya ina yi wa kowa fatan alkhairi. Da farko dai suna na Mustapha Adamu wanda kuka fi sani da Ɗanladi Sina ko kuma ku ce DJ Sina ɗan mutanen Arewa. Muna gabatar muku da fim ɗinmu yanzu na yanayi. Insha Allah kuma za mu yi ta kawo muku fina-finan Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Insha Allah ku dai ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta SDFR TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa da mun saki mu za a sanar da ku ko kuma wasu ayyukanmu. Ga masu buƙatar su ba mu talla ta hajar su za su iya mana magana a wannan lambar ko su kira mu ko su yi mana WhatsApp. Insha Allah za mu je mu tallata muka hajarka insha Allah. Ku yi following ɗinmu a TikTok da kuma Facebook har ma da Instagram. A nan ma za ku ka samu 'yan guntayen aikinmu wanda za su kai ku zuwa YouTube ku kalli manyan insha Allah. Na ku mai magana shugaban ƙungiyar SDFR da ke nan region de Maradi, department de Tesawa, commune de Kwargom. Insha Allah muna nan da an neme mu za a same mu insha Allah. Muna nan muna ci gaba da ayyukanmu na fina-finan Hausa insha Allah. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu mun gode. Sannan kuma masoya ku yi mana uzuri za ku yi ta ganin abubuwa cikin fina-finan nan to mu dai 'yan koyo ne sai a yi mana uzuri wata rana za mu goge insha Allah. Masoya sai da ku muna godiya a gare ku fatan alkhairi zuwa a gare ku mun gode.